Fatima sannu sannu, Fatima sannu sannu, Fatima sannu sannu, Fatima sannu sannu. Dake na fage Fatima, Fatima sannu sannu, dake muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Ya Allahu sarki tabaraka mai iyawa da ni hikima ni a yau zanyo yabawa yabogun wanda Allah shi yake karewa. Fatima ke nake so ki lamun can iyawa da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Allahu da do salatai gurin mai karya kattai wanda ka ba mukami da shi kai manufatai. La yara asabu da su aka karya kattai ka sanyo auliya'u da sun tsara manufatai. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Batula ta gamar kauniki din ai sufa ne sirrin annabi na hamra abin kira ne. Ina yaji da aji sadi karima abin riko ne. Ki bani ruwa na sanki ki karan kyan ido ne. Maula shehu tijjani sirrin rayuwa na wasu me yan faila da kai aka ta raina. Wilaya na gurin ku barhama abin yabo na sirri kai nake so a bani bita wudi na. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Ya me shehu ya uka kauda a ada'u sufi shehu jafar sirri gun shafi'u aba a gurin jamilu kana san shehu ya uka yi mana dabba in ka domin na zahara. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Ya maula ta zara ina kaunar ki a raina da ke aka gaji komai har da cikin jiki. A nisa ke nike so ki yarje min yana na umma abi hana na batuli ta rayuwa na. Ke na riga batula wanda nake wa bigi wali ya taraba ni gare ki ba na waige ya banki a rai yanar ke da ke ne za mu dage makama sannu sannu dai gunki muke ta hangi. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Na riko da anisa Fatima karshen zance me kaunar ki umma zai wuce duk kwatanci. Salma wanda Allah da kansa ya dan bambance ke na riga yana na ina ya ta ai hujjaci. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Ya gai bulguyu bi batula ya ga manzo ya gai bulmu gamgam ki kara isa da kwazo. Ya wajjatul alam da bayin ki umma nazo salibal kalbina na a cikin ki muke ta wanzo. Ke ce gayatul layi wanda nake kiranta dukkan masu sanda sa suna na binta. Anisa kin fi kowa ya biyar kasaita ya siffatu da habibi ke ce babul halitta. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Kwarjini ce ta aljanna Fatima ke nike so dausayi gidan nana ke ce masu darsu. Kama ta shira fa'i zuciki wanke da soso domin so ya zauna yayi cas a kansu. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. In kaga kyau na nana za ka ga ta yi fes in dai da san ki umma zuciya ba ta yin das. Dan sake garkuwa ne jiki ma zai yi rairar sirrin so da kauna yana a gidan kibinas. Duk aikin da ba naku ne ba ki sanai watsi dan yabe umma ne a cikin dare da hantsi. Ita nuri ya ce haskenta yana ta tarsi kawama ce batula da banki muke ta kinsi. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Siyama sawwama ce sabira garkuwa ce azima ilimi ce ga wanda suke ta zance. Sannu silar halittu da ke aka samu yanci malika wanda Allahu ne yake ta zance. Da ke muka fage Fatima, Fatima sannu sannu. Akwai ranar da shi ya kira Humaira dai mata albishir da cewa ni zan yi kaura zan koma ilahi shi ne yayi kira garan zanyo wa fati umma biya zara.
tana kuka ne da kanta, tana cewa abba na ni ya zan yi binta. Sai annabi ya ce zo nan ki fahimta, ke zaki wa fati bayan niyata. Da ke muka fage Fadima sannu sannu. Umman Salma Zara tana murna da zancen da ta ji gurin Nabiyil Huda makuran zance. Kaji adan kaliki shi ne yayi zance, ba Zahra una na kamun da bai ne zarci. Da ke muka fage Fadima sannu sannu. Bai siffar ma'aiki ke ce farko da ƙarshe, na tuna ne zamanta na ranar babu kushe. Ta zauna gaban sahabu annabi ne a kunshe, sai gwarzo mijinta ya ce batulkin bukushi. Kai ka ce da ne da ta zauna kan kujera, Ali ya ce sabu yanzu kudan falura. Kowa in ya zo sai ya ce sannu sannu nura, Ali ya ce ku gane abin da bani na lura. Da ke muka fage Fadima sannu sannu. Kun san shi kadai ne wanda ya dangane ta, shi ma ya gane ne saboda yana angwanta. Daga sauran sahabu ba wanda yake gane ta, Nabila Kausara ne a kan ki nake tabita. Da ke muka fage Fadima sannu sannu. Ai man kashi face mukama ce Humaira, Qur'ani dan ku ta zo murida zan kirara. Mala'iku yan aikin gidanku a ya Kausara, sadaka ta kamata da banki muke ta shura. Shaga Jafar wulayan ka ta wuce ankarar mu, Shayabo ne masoyinka ya ainin na'imu. Saibuddin ta haka tsarkake ayyukan mu, a aikin zan saka ta da yabobin karimu. Da ke muka fage Fadima sannu sannu. Sai Yusuf na daba ala ne gun ma'aiki, aban alfazazi da fawaz muna ta dauki. Malan Jafarin mu cikin ka nake ta aiki, a ba Salisu da Sani da mama muna ta dauki. Da ke muka fage Fadima sannu sannu. Fara ce mai farin aiki farin ciki na manzo, wasila da fadila yana a gidan ki munzo. Ke ce bishirana na wanda ta zarta kwazo, mata gurin Ali zakin Allahu gwarzo. Ya rabbul ilahi ka tsarkake ayyukanmu, ka saita mana akala da saitin harshikanmu. Rabbu ilahi sarki da kai ne za mu samu abin da ya zo gare ka, ilahu ka yi kare mu. Da ke muka fage Fadima sannu sannu. Da ke na fage Fadima sannu sannu. Da ke muka fage Fadima sannu sannu.